shigo da godi ina wani ke shigo da bre ta can gure me to ga ta nan in ya zo ku ce bai ga kayan shi nan ya koma ya kwariya la masalla allahu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka mutanen gidan nan ga muna a dakin amarya mai gida dan Allah mai gida wannan wani irin wulakanci ne a fitan mana da kurayen nan mana daga gida au kun gan su ma ashe wa ina nan nake kai haure baba ya wani kayan baba na godi ne na godi haka muka da shi ye haka muka da shi kuma yanzu ba wannan na ga muku to kar ku wanda ku zuru ne sanin ku bude to wallahi ka ku bude ba za mu bude ba illallah uwa tan da over